Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. To labari na Nijar, labari mai daɗi musamman ma wurin ƙara ƙarfin alaƙa. Mun gani babban tawaga da ta sauko daga Turkiya. Ministan harkokin waje na Turkiya ya zo Nijar kuma ya zo da tawaga babba da ministrori har da ministan Turkiya na tsaron ƙasa da ministan Turkiya na ransanyama da mataimakin ministan Turkiya na ekonomi da manyan kuma ma'aikata da wasu ma'ayan kasuwa da suka zo. Sun zo ne sun zauna da shi kan shi firayim minista kuma sun zauna da ministan harkokin waje namu na Nijar mai martaba Bakari Ya'u Sangaré. Daga baya har suka je suka kai ma shi kanshi General Chani ziyara a nan fale na presidential. Bayan shi aka yi zama babba na ministrori da manyan ma'aikata namu da su ma babban tawaga tasu suka tantamna bisa kamar yadda shi ministan harkokin waje namu na Nijar ya yi bayani, suka tantamna bisa harkan kasuwanci, harkokin tsaron gida, harkokin shifka, noma da kiwo da hamma harkokin tonon arziki, harkoki miniyar kenan yadda za a yi. Dan sannan daga baya shi kan shi firayim minista da ya ɗauki magana ya jijjina ma ƙasar Turkiya wannan abin da suke yi tun daga farkon tahiya. Idan kuna tune, Turkiya ita ce cikin ƙasashe na farko wanda tun da aka yi juyin mulki suna tare da Nijar. Har lokacin da ake nema a kawo ma Nijar hari, shi da kanshi shugaban ƙasan Turkiya ya tashi ya magana ya ce abin da Faransa take yin nan ya kamata ta tseda kuma ta daina shishigen nan bisa ƙasashen Afirka. To firayim minista ya jinjina ma Turkiya bisa wannan kamawa da suka yi, sannan ya ce Nijar muhimmantan abin da suke bukata daga Turkiya shine na farko na cewa mu yanzu Nijar mu yi koyi da gwagwarmaya ko kuma da wahalan da Turkiya ta yi har ta samu ta zo wurin da take a yau cikin manyan kasashe na duniya. Idan kun karanta tarihin Turkiya tun lokacin Amir Ottoman, Turkiya ƙasa ce wanda ba ta wasa, sai da ta doki kasashe da yawa a cikin Afirka, wasu kasashen Larabawa kuma da cikin Europe da manyan kasashe wanda daga baya suka hita suka bar su. Kuma Turkiya yanzu ta zamani kenan ta yanzu mun gani yadda suka wahala lokacin da suna so su shiga cikin Union European, amma turawa su Sarkozy a lokacin suka yi tama Turkiya rashin mutunci, amma Erdogan ya kama ya gyara kasan shi. Yanzu turawan su ne suke fatan Turkiya ta shiga cikin European, amma kuma har yanzu dai sun kiya. To Lamin Zain ya ce ya kamata mu koyi wannan abun mu ma mu kama don mu bi wata hanyar nan mu hiddo ma kanmu incin kanmu, mu hiddo ma kanmu zaman kanmu, mu zamanto mu mutane ne masu kalima. Kuma ya ce ya kamata mu karu da experience cikin Turkiya na tsaron ƙasa wurin sayan makamai da wurin ƙara ƙarfin gwiwan harkan soja don mu yaƙi duka ta'addanci a cikin ƙasa. Sannan kuma ya kirayi Turki ya ce yana fatan nan da wasu 'yan lokaci kaɗan ma'aikatoci manya da manyan 'yan kasuwanci za su shigo Nijar da a yi investi sama. Ya ce yana fatan za a gani diyawa yanzu za su zo da a kama a bude kasuwanci. Ya musu alkawali ya ce Nijar za ta bar ma 'yan kasuwancin Turkiya ko kuma ita kanta kasan Turkiya in sun shigo sun yi kasuwanci za su sauƙaƙa musu harkokin kasuwanci. Kuma ya ce komi da komi yana nan a Nijar a buɗe don Turkiya ta shigo ta kama a yi kasuwanci a ci gaba. Wannan ziyara ce alhamdulillah mai matuƙar muhimmanci musamman ma bisa yanzu tahiya da muke. Muna fatan to insha Allah za ta ƙara kawo mana alheri, kuma nan ba da jimawa ba zan mu ga canji a bisa wannan ziyaran. Ba ta zama ba kawai ziyara ce da ta zo an yi ta an wuce. Wannan shine abin da ya faru bisa ziyaran tawaga babba ta Turkiya da ta zo mana Nijar. Sai mu haɗu da ku kenan a sauran bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.